Assalamu alaikum zuwa ga amarya mai kyakkyawar halitta tare da kyawun halaye. Kina da kyau, kina da aji, kina da hankali da basira, kina da ilimi, kina da ladabi da biyayya. Amarya, ina taya ki murnan wannan rana, kuma ina miki tuni da cewa duniya faɗi gare ta, kuma rayuwa takaitaccen lokaci. Yau kina wannan duniyan, gobe kina wancan duniya. Zama gidan iyaye shine rayuwa mai takaitaccen lokaci, amma zama gidan miji shine rayuwa na har ƙarshen rayuwa. Don Allah amarya, duk lokacin da ranki ya bace to ki tuna da abu uku, ma'ana ki tuna da rayuwa, kuma ki tuna da farin ciki, sannan ki tuna da baƙin ciki, kuma ki tuna da uwa uba, ma'ana haƙuri. Maganin zaman duniya kenan. Saboda kin san ma'abocin rayuwa shine farin ciki, ma'abocin farin ciki shine baƙin ciki, ma'abocin baƙin ciki shine haƙuri. Don Allah amarya, ki zamo mai haƙuri, ki zamo mai haƙuri, ki zamo mai haƙuri. Allah ba zai taɓa barin wani ya cutar da ke ba amarya, kuma kyakkyawa. Ga kyakkyawar addu'a ta zuwa gare ki. Allah ya albarkaci rayuwarki, Allah haskaka rayuwarki fiye da hasken zuciyarki. Allah ya miki farin ciki fiye da baƙin cikinki. Allah ya miki mai kyau fiye da kyawunki. Allah ya so ki fiye da yadda kike son kanki. Allah ya miki farin jini fiye da fara'arki. Allah ya taimake ki fiye da taimakon kowa. Allah ya biya miki bukatunki fiye da burinki. Allah ya tausaya miki fiye da yadda kike tausayawa kowa. Allah ya miki gafara fiye da tubanki. Allah ya miki kyauta fiye da yadda kike kyautarwa. Allah ya ƙara miki ilimi da imani. Allah ya ƙara miki farin jini da basira. Allah ya ƙara miki fahimta da fasaha. Allah ya ƙara miki fara'a da ni'ima. Allah ya ƙara miki haske. Allah ya ƙara buɗa miki. Allah ya tsare ki. Allah ya sa ki zama abin alfahari ga iyayenki da ma duniya baki ɗaya. Allah ya baki zaman lafiya a gidan mijinki. Allah ya albarkaci rayuwar aurenku. Allah ya baki zuriya ta gari. Kamar su ta ango, ina gaisuwa, ina godiya, ina tuba, ina neman gafara. Sai wata rana, wassalam.